Dadamedinsa akwai yuwar Amisu Bireka zai yi wa wato dan takarar jam'iyyar APC Ahmad Bola Tinubu wakar siyasa. To masu kallon mu a daidai wannan lokaci shirin siyasar mu a yau za mu yi magana ne akan shahararren mawakin nan wato Amisu Bireka da kuma Bola Ahmad Tinubu, inda yanzu haka Amisu Bireka yana wallafa wato hotuna da kuma fastocin Ahmad Tinubu a shafin sada zumuntarsa na Instagram, WhatsApp da kuma wato TikTok. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kamar yadda kuka sani, shirin da muke kawo muku shirin siyasar mu a yau shiri ne da muke tattaunawa akan abubuwan da suka shafi siyasa wadda a yanzu haka ake yi a cikin kasar mu Najeriya, dan nan har zuwa shekara ta 2023 inda za a gudanar da zaben wato general election wanda za a yi na kasa gabaki daya. Kafin mu soma a cikin bidiyon namu na yau, muna so idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka dakata ka danna muna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sai ka kasancewa da videos din mu masu amfani a koda yaushe da zaran mun daura, da kuma danna alamar like sannan a share zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Mu dai shiga a cikin bidiyon namu. Shirin siyasar mu a yau shiri ne da muke kawo muku akan wannan tasha tamu ta Husna One TV, inda muke doko wani wato al'amari mai maudu'i akan shi, mu tattauna akan shi, mu ba kowa dama ya yi comment da ra'ayinsa a ƙasan wannan bidiyo namu. To a wannan bidiyo za mu tattauna ne akan shahararren mawaƙin nan wato Amisu Bireka, inda yanzu haka ake sa ran zai yi wa Bola Ahmad Tinubu sabuwar waƙar siyasa, wanda a yanzu haka Amisu Bireka yana wallafa fastoci da kuma hotuna har da guntaye wato videos din shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar APC wato Bola Ahmad Tinubu. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kamar dai da kuka sani a cikin shirin namu na wato siyasar mu a yau, muna ba kowa dama ya faɗi ra'ayinsa akan al'amarin, don haka dan Allah muna so duk wanda ya ci karo da wannan bidiyo namu ya je a ƙasan wannan bidiyo namu shi comment da ra'ayinsa, ya kuma faɗi albarkacin bakinsa. Ba ma son zagi, ba ma son hantarar kowa, muna yin wannan abin ne saboda ci gaban mu, kuma mu gano wato inda baraka take domin mu toshe ta kafin zaben da za a gudanar wato general election na shekara ta 2023. Kada dai a manta a danna alamar subscribe akan wannan tasha tamu, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wannan shiri namu na siyasar mu a yau. Kada dai ku manta a danna alamar like sannan a share din wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.